Barkanku da zuwa wannan shafi namu mai albarka mai suna taskar sarkin waƙa. Wannan shafi mai albarka insha Allahu zai yi ƙoƙari wurin kawo muku labarai zafafa da kuma abubuwan duk da suka danganci shi mai martaba Alhaji Naziru Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da sarkin waƙar Sankano. A kwana-kwanan nan sarkin waƙar Sankano ya yi waƙoƙi da dama, wasu an sake su wasu kuma suna kan hanya. Yanzu dai waɗanda suke tashe ita ce sarkin motocin ƙasar Hausa, wadda har yanzu ma tana kan dandamali, ana warwasawa da ita, 'yan TikTok suna amfani da ita sosai, wanda sound ɗin yana tafiya sosai ƙwarai da gaske, kuma waƙa ce wadda ta danganci ilimi sosai da fasaha. Sannan a kwana-kwanan nan mun ji sun yi waƙar shahararren fim ɗin nan na Abubakar Bashir Mai Shadda, fim mai suna Balaraba, wanda a halin yanzu ma an fara sakin sa, wadda suka yi da shahararriyar mawaƙiyar nan wacce aka fi sani da Fati Niger. Mutane dai suna ta maganganu sosai, suna faɗin ra'ayinsu a dangane da ita wannan waƙar da aka yi da Fati Niger. So da dama sarkin waƙar Sankano idan ya yi waƙa da mutum kai tsaye ake fito da nasara a fili cewa sarkin waƙar Sankano ya yi nasara, ya ba wancan kayi. To a wannan waƙa ce waƙa ta kusan da ta bayyana a fili, inda aka kasa rabe wa ya yi gwaninta tsakanin ita mai martaba, ko in ce ita mai daraja Fati Niger, da kuma shi mai martaba Alhaji Naziru Muhammad Ahmad, sarkin waƙar Sankano. So haƙiƙa waƙoƙin sun zo da ma'anoni sosai, kuma idan kuka je kuka duba comment section musamman na mutanen da suka wallafa ta, tun daga kan shi mai girma Abubakar Bashir Mai Shadda, da kuma shafukan sada zumunta musamman TikTok, a inda aka yi sharhi akan waƙar, sannan kuma da shi shafin Abubakar Bashir Mai Shadda da ke YouTube, idan kuka duba za ga so da yawa gaskiya an yaba wa Fati Niger, tunda shi already dama sarkin waƙar sarki ne. To ku bayyana mana ra'ayinku.